tashi bi sallah ko inda kun kan lokaci ya kore mana to yanzu bismillah sau Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salati hayya ala al falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illa Allah sayyidina wa nabiyina muhammad ba kafafun ba Allahu akbar Allahu akbar المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر Daya, biyu, uku, ina gurin nan sun yi takwas. Wannan balar da su yake, wa walar da ayan mutane. Wacce ta Allah ta ji wannan. Balar da matsana ne. Kai, daga sallama ko sai na fille ma wuya. Daga sallama. Sallama ko fille ma wuya alqur'ani. Sallama. Assalamu alaikum.